أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى بالله وليا ونصيرا، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وكفى به نبيا ورسولا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. اللهم ثبت جناحي وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أقتل من ذاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. كما مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أيوا الله بريا سركي ميكوا ميكومي ليس سليمنا حدوى يوم a wannan farfajiya mai albarka, a wannan wata a cikin wayannan kwanaki wanda muna kauna a daren jiya zuwa wani yau, mun dace da wannan dare na Lailatul Qadri, dare da Allah ya yi alkawarin saukar da alayyai wanda ya fi wata dubu. Allah ka sa mu cikin ladan dare da Allah ke yafe wa bayi dukkanin zunubai. Allah ka yafe mana lokaci da Allah madaukakin sarki yake danta bayi ga bari shiga wuta. Allah ka sa mu ciki. Lokaci da Allah yake ba bayi aljannansa. Allah ka sa mu da mu da masoya da yan uwa waɗanda suke raye da waɗanda suka koma ga Allah, duk Allah ka yafe mana. Idan mun hadu gabanka a ranar tashin kiyama, Allah ka kai mu fada da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka taimaka harkan sha'anin wa'annan yara na marayu da aka yi musu dan sallah. Allah ya saka mu kowa da alheri. Ubangiji Allah ya nuna mana shekaru masu yawa muna cikin wannan aiki ta alheri. Allah ya sa mu fi haka. Dukkan wa'anda suka ba da kwabonsu, Allah ka linka musu lada linki da linki. Wa'anda suka taimaka ta wannan hanya ko ta wani wuri, duka mabayin Allah wa'anda ba su da shi, Allah mu roƙe ka ka saka mu dukkansu da tuhun alheri. Ranar da ba mu, Allah mu roƙe ka ka saya mana. Muna da matsaloli gabanmu da muka ce za mu ansa, amma muka zaɓi mu ansa shi a rubuce. Matsala guda uku. Matsalar farko shi ne matsalar shafa bisa kan socks da rufi. Matsala na biyu shi ne neman kariya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a musulunci. Matsala na uku shine hada sallar juma'a da sallar idi idan ta hadu. Shin sallar juma'a ta fadi kuma babu azafar, ko dai sallar juma'a ta fadi akwai azafar, ko dai juma'an ba ta fadi ba san akwai juma'an kuma akwai idi? Za mu tattauna wayannan matsaloli insha Allahu ta'ala a gurguje. Yau na so wannan ya zama shi ne abinda za mu karanta na darasi. Gobe za mu tashi albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya sare mu yi mun kare wayannan matsaloli duka, fa biha wa ni'ima. Kuma mun yi mun kare ba gobe sai mu cika su in ya so ya zama na hitamu ko misk. Amma kamin in shiga ciki, akwai tambaya bisa kan dandali na Islamic Question and Answers daga wata bauyan Allah da ta samu phone call da wata bauyan Allah da suke da alaka shekaru mai yawa. Sun yi suku tare, suka zama lokaci tare, sa'an nan daga baya dai suna jin juna, amma yana da daukan lokaci. Kwana biyu ta dade ba ta kita ba, sai recently ta samu phone call da lambar wannan bauyan Allah. To me shi kuma miss call ya yi? Daga baya dai ta samu labari ai wannan bauyan Allah ta rasu kamar shekara biyu kenan. Ita kuma da ta samu kowane cikin kwanakin gani, domin shi abin ya ba ta mamaki da ta yi magana sai aka ce yana faruwa. Abin da zan ce yana faruwa shi ne bauyan Allah ta rasu, namban ta an bar Yusuf, sai sa MTN ko Vodafone sun ɗauki su ba wani mutum daban. Sai sa mai shi ya je dal wani namba, ya dal namba ko namban ya sabar bisa kan shi ko mai shi. Saboda shi da ya je dal, ya dal namba da ya ga sunan da bai sani ba, sai sa ya kashe. Sai sa wannan miss call da ka samu ainihin lambar ta MTN ko menene suke ce musu, Voda ko wane ne, sun ɗauki sun ba wani mutum daban.
wanda yanzu shi ke yusu wannan lamba mu duka muna samun wayannan iskari ni kai na kata ba a samun phone call mai shirya kira na wai ko daga tabarne na dauki yana magana da zafi ina jin yana neman wani ne shi da mai shi suna da wuta wuta shi na ji ce mishi to da ya dauki don da zafi gaba da ya dauki magana sai na tambaye shi wa yake nema sai ya ce wa yana san wanda ke kira ya san wanda ke kira ita jayayya da ni ne sai na kare shi ne da ya kare shi na ce to ina zato ne ya fadi bisa kan wrong number ya yi kara wannan lamba ga sunan shi ga sunana ya kuma abin mamaki wa wanda yake neman sunan shi haruna ya sake kira kamar su uku karshe dai ya ba da wani ke to ba zai ya yi wai tamali ga muke tun da na yanzu ina mai shege ci in Allah ya komo da ni tamali na gani sai na san kamar akwai abin da ya faru ya yi wuce sosai ya yi ta tsawa wallahi to irin wannan yana faruwa amma ba daga la'ira ne ta kyawake ba ya hakuri karki ji tsoro ba daga la'ira ta kyawake ba da aka bisa ta ba kai mata tarfo ba ma kai mata tarfo wurin ba network an riga an yanke akwai addini masu bakira wani can da su suna da phone call suna da telephone number da suke kira Imam Hussein da shi to wayannan su ba mu san ta yaya ba akwai manyan da su da shi suna magana hatifiya to kaman yadda suke fari Allah ya iya mana to amma can ba network shi sa kake ji tsoro Allah ya iya mana na farko da zan zai magana bisa kan ofin amma zan komo yi magana kan waktu sa'a shine magana bisa kan sallar juma'a game da yi na fara wannan rubutu da cewa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ga abinda wannan ba'asin ya kai ni zuwa gare shi tare da cewa wannan magana wani lokaci na yi shi kamar shekara uku ko biyar da aka yada video wani mutum ya fita waje ya yi sallar idi da wani su yara kana gani shi dan matashi ne haka shi ma irin yan zafin kai nan da sunan dawon salafiya ya zo yana cewa mun kare idi kuma ba juma'a ba azhar ana bin shi da tarfo yana magana yara kuma na ta murna bayansa to wannan lokaci muyi magana bisa kan wannan mas'ala muka mai da rabi a wannan wuri kuma zan kira waɗanda ke kula da media namu ku ma ku mai da hankali idan irin wanga abu ya sake dawowa tun da dama mun yi magana sai ku tattara wannan sako ku mai musu ba shi kuma mun sake repeat abin da muke repeat ba domin mutanen ga muka yi wasa da su za su bar mu saura bisa kan hanya abu guda kullum ku yi ta maimaitawa kuna zuwa gaba kuna komowa to Allah ya tausaya mana wannan matsala akwai hadisai waɗanda aka jingina shi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sa'annan kuma akwai asar mawqufa daga sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da aka yi magana bisa kan matsala sai dai lokacin da zan kulle wannan ba'asi na kare na ajiye shi ne bisa kan aqwalul a'imma maganan manyan malaman salafiya al-muhasirina waɗanda suke na zamanin ga mai suka faɗi kan wannan abin domin wannan hayaniyar daga gare su ke fitowa daga mutanen da ke cikin wannan tafiyar suke fitowa da irin wannan hayaniya wai su a nasu tunanin sun shigo da wani sabon ra'ayi karatu wanda malamai ba su sani ba kullum tun da yanzu duniya ta zama duniyar media kowa yana bukatar ya fito da wani sabon abu ka san mutum da son sabon abu shi mutum komai sabo shi yana jikin shi na rawa yake karba to wannan gurin kuma zai kashe ji na ji Sheikh Malam Abdullahi Wais yana sawatawa yace ai addini tsohon ake son kalmi addini abu ya ce addini to tsohon shi ya kamata ka nemi ka rike duk wani sabo sabo to kai hankali da shi ko wani abu sabo sabo ne na addini ne to kai hankali da shi mutanen da ke dawon iyaku wa muftisatul umur su ne ke shiga ciki abinda aka yi ijimahi a kai shekara 1000 da ya wuce zakatar da kasashen duniyar musulmi kamin shekara kaɗan na sakarar jiya shekara 6 zuwa yau ba ka jin wani mutum ya zo yana kaddamar batun idi ya zo juma'a a yin juma'a ko bayi shekara 6 da ya wuce haka ji wannan magana
sam saboda lokacin masu magana nan malamai ta mun nan wannan ta malamai ke magana cikin addini amma yayin da mutum na ne mai kirkiro sabo abu yazo in ya je fadi da matsala ko da matsalan nan shazi ne sai ya doko yana ne mai kafa mishi dalili domin mutane su ce ka ai wani da bincike ai wani kaza ai wani kaza ai wani kaza wannan shi da abin da jefa mu a cikin wannan matsala Allah ya kawo da sauki da farko akwai hadisin Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu wanda ya bada labari annabi Muawiya ta ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu sa'alahu ya tambaye shi hal shahidta ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idaini ijtama'a fi yawmin wahid shin ko ka taba halarta wata rana wanda idi guda biyu sun faɗo rana guda saboda juma'a ana kiran shi idi na sati mun lura ko sannan kuma babban sallah shi ba sunan ci idi ko kuma karamin sallah sunan shi idi shi yasa fadawan idi ranar juma'a bi ba da idi guda biyu shine ba nan wannan lafazin kana da sai ce kwarai kaifa sana'a sai ce to da ya faru yayi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kana sallah idi summa rahasa fil juma'ati فقال من شاء ان يصلي فليصلي يجي النبي صلى الله عليه وسلم لا في تو يوم ثاني صلاه عيد سالنا ييرن غبي اكن صلاه الجمعه يجي wanda yake so yazo ya sallar juma'a yazo kaji wanda lafazin ko eh ai kun ji wanda lafazin za mu tattauna wannan hadisin saboda shi in kaji wannan kaka yanki magana kace mun confirm da hadisi ba haka nan ba magana ne za mu yi bisa kan ba'asi Ahmad ibn Hanbal da Abu Dawud da Nisa'i da Ibn Majah da Imam Darwani da Hakim a cikin Mustadrak duk sun zo da wannan hadisi. A wayansu malamai suna ganin wannan hadisi isnadi shi ya inganta. Hatta a ra'ayin Imam Hakim a cikin Mustadrak ya ce isnaduhu sahih ya inganta ala shartin Muslim amma sai dai cewa Imam Muslim bai kawo wannan hadisi ba Imam Zahabi ya tafi da wannan magana cewa wannan isnadi ya inganta tare da cewa zamu magana isnadin kowa ya ji ta yana da shaida wannan hadisi wanda Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala maliki sallallahu alaihi wasallam yace kadista ba a fi yawmikum hadha idani idi guda biyu sun hadu a wannan ranar nan naku karami idi da juma'a faman sha'a ajza'ahu min al-juma'ati wanda yaga ya samu wanda yaga dama to idin da muka yi na sallar yanzu na idi ta isan musa juma'a wa inna mujammaun amma muka zamu juma'a kun ji wannan ruwaya Imam Hakim shi ma ya rawaito wannan lafazin da Abu Dawud da Ibn Majah da Baihaqi da wayansu daga cikin malamai. Hadisi na gaba shi ne hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu ma kala ijtama'a idani ala ahli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa salla bin nas idi biyu sun hadu a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam bima da idi da sallar juma'a sai yawa mutane sallah sun makala sannan yace mai sha'a an yati al-juma'ata falyatiha wanda yake so ya zo mai juma'a mai shi yazo wa man sha'a an yatahallaf falyatahallaf wanda yake so ya sauya gida ya sauya wannan ruwaya Ibn Majah da Tabarani a cikin Mu'jam da lafazin ijtama'a idani ala ahli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna shi lafazin shi yace yawm al-fitr wato idin karamin sallah وجمعه دكما جمعه فصلى بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم عيدا سي النبي يمس صلى عيد ثم اقبل عليهم بوجهه سنن يجيو يفسكنتي متاني يجي يا ايها الناس يا قوم متاني انكم قد اصبتم خيرا واجرا حقيقه ان سامو ببن الخير دكما لالا وان مجمعون اما ممكن زامو يصلي الجمعه ومن اراد ان يجمع معنا wanda yake so ya sai yayi sallar juma'a tare da mu fali ya jima ya sai yayi sallar juma'a tare da mu wa man arada an yarji'a ila alihi fali yarji wanda yake so ya koma mai iyalin shi ya koma kun ji wannan lafazi
akwai hadisi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ishtabaha idadi fi yawmikum hadha idi guda biyu ya hadu a wannan ranan nan naku faman sha a ajza'ahu min aljum'ati wanda yaso idin juma'a idi ya isan masa juma'a wa inna mujamma'una amma mu za mu yi juma'a insha Allah idan Allah ya yarda wannan riwaya ibn Majah ya rawaito shi akwai riwaya musal na zakwan ibn Salih da yace ishtama idani ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm aljum'ati wa yawm al-idi fa salla thumma kama fa hatama an-nas annabi da ya tashi yayin sallar idi sai tashi yawa mutane su hutuba fa qala yace kai asabtum zikran wa khayran kun samu ambato na Allah madaukakin sarki kun samu alheri wayna mujamma'una amma mu kan zamu yi juma'a faman ahabba an yajlisa falyajlis wanda yake so ya zamna zuwa juma'a mu sallar juma'a tare da shi ya zamna ai fi baitihi ya zamna a gidansa kuman arada kuman ahabba an yajma'a falyajma' wanda yake so ya zo ya juma'a tare da mu to ya zo ya juma'a tare da mu wannan lafazin faman ahabba an yajlisa falyajlis wanda yake so ya zaura gida ya saura wanda yake so ya juma'a ya zo ya juma'a tare da mu imam bayhaqi ya rawaito a cikin sunan al-kubra akwai asar na biyu na ata ibn abi rabah kala sallabi na ibn zubair abdullahi ibn zubair ya mana salla fi yawm al-eid ranan eid fi yawm al-jum'ati wanda ya dace ranan juma'a awwalan nahari farkon fitowar rana lokacin sallar eid summa rahanna ila al-jum'ati sannan da lokacin juma'a ya kai sai muka koma muka je juma'a falam ya haruj ilaina abdullahi ibn zubair bai fito ba fasallaina wahdana sai kowa daidai daga cikin mu yayi sallar shi wa kana ibn abbas bi ta'if a lokacin abdullahi ibn abbas yana garin ta'if falamma kadimna yayi falamma kadama yayin da yazo zakarna zalika lahu sai muka ga ya mishi a ranan idi ranan juma'a mun idi da abdullahi ibn zubair amma da muka je juma'a bai fito ba sai muka yi sallah daidai kuma fa kada sai ce asaba sunnata wannan ya dace da sunna wannan abu dawud da ya rawaito shi wa arjahu ibn uzayma bi lafzin wa zada fi akhirihi kala zubair ra'aytu umar ibn hattab idza ishtama idani sana'a misla hadha naga abdullaga sayyidina umar idan idi guda biyu ya hadu yana yin kamar yadda kuka ga nayin nan وفي صحيح البخاري رحمه الله تعالى ومقطع مالك رحمه الله تعالى أن أبي أبي مولى ابن أزهر قال قال أبو أبي شهدت إيدين مع عثمان ابن عفان نا حضر صلى إيدي قلاب جمعة إيدي تارد سيدنا عثمان ابن عفان رضي الله تعالى عنه وكان ذلك اليوم الجمعة ونرانا يا فادر عن الجمعة فصلى قبل الخطبة sai yayi sallah kamin yayi hutuba summa khataba sannan ya tashi yayi hutuba fa qala yace ya ayyuhan nas ya ku mutane inna hadha al-yawm wannan rana kajtama lakum fihi idani idi guda biyu sun hadu a cikin ta faman ahabba an yantazira al-jum'ata min ahli al-awali falyantazir wanda yake so ya jira mu yi sallar juma'a daga cikin mutanen da suka fito nisa to me shi ya jira waman ahabba an yarji'a faqad azantu lahu wanda yake son ya koma gida nayi masa izini kun lura da wannan lafazin sayyidina Usman za ku ga bayani duk hadisan da muka fadi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidina Usman shi ne ya fito da maganar wani ankara menene manufar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wayannan maganganu da aka ji wa an ali ibn abi talib daga sayyidina ali radiyallahu ta'ala anhu Allah ya dade shi fara ya ce lam mujtama'a idani fi yawmin idan yayin da idi guda biyu ya hadu a rana guda sai ya tashi ya ce man arada an yajma'a falyajma' wanda yake so ya zanna yayin juma'a tare da mu yayin juma'a wa man arada an yajlisa falyajlis wanda yake so ya zanna gida ya zanna gida qala sufyan ibn uyayna yace yani yajlis fi baitihi
yayi zaman sa a gida wannan riwayan Abdul Razzaq a cikin musannaf Abdul Razzaq bin Sar'ani da Ibn Abi Shayba aka suka kawo wannan lafazin daga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu duk wani maganganun da ake yi bisa kan wannan masala wayannan shine abin dogaro na mutane da ake cece kuce akan cewa in bayan juma'a in aka yi idi bayan juma'a shine wannan masala akwai da imamu salafiya al-mu'asira malumin salafiya na zamanin da da suka tattaro wayannan hadisai ga abin da suka ce وبناءً على هذه الأحاديث المرفوعة دنغني دا وإنن حديثي دا أكا دنغنا والنبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى هذه الآثار الموقوفة دا وإنن أثر دا أكا جنجنا بصحابي عن عدد من صحابة رضي الله عنه دا وإن سودة جسدين صحابي الله ملو كيساكي يددسو وعلى ما كرره جمهور آل العلم في فقهها da kuma abinda mafi yawancin malamai suka tabbatar a cikin fiqhu na addini anan suka ce fa innal lajnata cewa committee malamai tubayyinu al-ahkamul atiya karkashin wayannan hadisai za su fassara hukuncin da ke ciki kamar haka man hadara salatul idi wanda yazo sallar idi fa yurqisa lahu fi adami huduri salatul jumaa an yi masa rangwame a kan ba shi ya zo juma'a ba wa yi salli zuhra amma ya salla azhar fi waqti zuhri lokacin sallar azhar wa in ahaza bil azimati amma idan yana son ya riko da karfin dalili fa salla ma'a an-nas al-jum'ata fa huwa afdal ya zo ya salla juma'a tare da mutane wanda ya fi shi sa akwai azabar ko babu wa man lam yahdhur salatal idi amma wanda bai zo sallar idi ba fala tashmalu ruksatu rangwamin rashin juma'a ba ta shafe shi ba kun ji wannan magana wani zalika fala yaskut anhu wujub aljum'ati shi sa kasancewar ya zo juma'a wajibi bai fani kanshi ba in dai bai zo idi ba fa illam يوجد عددا تنعقد به صلاة الجمعة صلاها زهرا سيئن بأسام متعنين دياء إسو أي صلاة الجمعة دسورا نمرا تو أي صلاة الجمعة أما أزفا نقول يجب على الإمام المسجد الجمعة إقامة صلاة الجمعة ذلك اليوم ليشهدها من شاء شهودها متمن ديك الإمام لين صلاة الجمعة shi ya komo ya yi sallar juma'a dole ne saboda mutane da ke so su yi sallar juma'a sun zo su samu liman ya musu sallar juma'a wa man lam yashhad al-ida in hadara al-adad allati tan'aqad bihi salat al-juma'a wa illa fa tusalli zuhr idan mutum bai zo idi ba sai ya zo juma'a in ya samu jama'an da zai sallar idi da ya juma'a da su to su yi idi in bai samu ba ya yi azhar idan liman ya yi ma mutane idi wajibi ne ya zo ya musu juma'a idan ya fito juma'a ba a zo ba to ko tsora shi kadai jama'an da ya samu ba kai a yi juma'a ba to ya yi sallar abin nan azhar na hudu man hadara salatul idi وترخيص بعدم الحضور الجمعة فإنه يصلي زهرا بعد دخول وقت الزهر ونيزو صلى إيدي أما يرنبومي إن رشن زبا جمعة أي بس رنبومي أما زي صلى أزفر لي أما دول سياجر لك شيء أزفر يشبه نبير لا يشرع في هذا الوقت الأذان إلا في المساجد التي تقام فيها صلاة الجمعة a wannan rana ba a shar'anta wa mutane kiran sallah ba sai dai a masallatai yadda ake sallar juma'a fala yushra'u al-adhan li salati zuhr zalika al-yawm a wannan ba a shar'anta wa mutane su je su tada ikama su sallar azhar ba wai don su yi idi shi yasa za su je su yi azhar to ba a shar'anta musu tada ikama ba sai dai in ba su kai jama'a juma'a ba to za su yi azhar kuma daya kowa zai yi azhar shi amma in suna nan jama'a to su yi sallar juma'a
نشدة القول بأن من هدر صلاة الإيد تسقط عنه صلاة الجمعة وصلاة الظهر ذلك اليوم قول غير صحيح duk mutumin da yace wai in ka zo juma'a she yasa sallan in ka zo idi sallan juma'a da azabar duka sun fadi kace suka ce wannan magana ba gaskiya bane walizalika saboda wannan al-ulama manyan malamai wal hukama da masu cikakken hikima khatta'u man zahaba bi hadha ra'yi suka bayyanar da kuskure wanda ya tafi da irin wannan ra'ayi وغرابته سكة وندر ما أبن باكم مغانا نيء الديني لمخالفته السنة سبود وندر مغانا شوى أمبر جمع أمبر أزفر يا صبع سنة النبي محمد وإسكاته الفريدة سنن ميشكما يا جيفت سنن بيك فريلا دي كنسا من الفرائد ندق فريلو بلا دليل يا شبا جمع با أزفر يا هذا متعدي فريلاً ده الله يدور أبو سبا دليلي زنجا مكسونا معلومات دوسك فريلاً ده مغيلا ولا الله كائله لم يبلغه ما في المسألة من السنن والأحصار من يوى متمن ده يشي إن كاي إيدي بذاك الجمعة وبذاك الأزاب الرواء لا بارن أبن ده يتبت دقاء النبي صلى الله عليه وسلم ده مغيلا صحابين ده كي غريش بني شيسا يفضي وانده مغيلا وأنه يجب عليه صلاة الظهر وجوبا دو وان ده يصلى الإيد رانا الجمعة إن بيزو الجمعة صلى الأزفر واجبين أكنسا بسكن تيلس اللجنة الدائمة للبؤوس العلمية والإفتاء المملكة العربية السعودية قام على من دوسك سعرفه الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله آل الشيخ مفتي ديار المملكة العربية السعودية. عندك رجال. الشيخ عبد الله ابن الرحمن القديان. الشيخ بكر ابن عبد الله أبو زيد. الشيخ سالك ابن فوزان. عندك شيلة بندس كفرة. شيسا أزفر يا فادي جمعة يا فادي. تو ما لمن كوكس كشي. زامد مكان زامد مكان حسين ده بمباز. kubar mu aje magana wayannan mu koma zuwa ga ara na manyan malaman jiya ga abin da suka ce ita rafa abin ilmi fi man salla id hal tasqutu anhu al-jum'atu idza kana fi yawmin wahidin ala al-kawlain malamai su sabani akan idan idi da juma'a ya hadu wanda yazo ya sallar idi shin juma'a ta fadi kanshi ana maganar kaka zo juma'a ba ana maganar ba azafar ba akwai kauli guda biyu alkaulul awwal magana na farko annaha la tasqutu sallar juma'a ba ta faduwa wa huwa mazhabul jumhur wannan shine mazhabin na jumhurul ulama suwa kenan al-hanafiyatu dukkan mazhabin hanafiya in ka je idi dole ka zo juma'a wal malikiyatu malikawa in ka je idi dole ka zo juma'a والشافعيه شافعيه ان كاجي ايدي دوله كزوجوا تمذا بغرهودني سوره غدي كوي كو وبه قال اكثر الفقهاء wannan magana shine abinda mafi yawancin malaman fiqh suka fata suka tafiya kai watar ibn munzir wannan shine maganar sa ibn hazm shine maganar sa ibn abdul barbi a cikin littafin at-tamhid wannan shine maganar sa زوجك إيدي بزي هذا بك زوج جماعة الأدلة قدري قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الله ملوك كسرك يا فلا أليتام يسمي كرما يا أيها الذين آمنوا يا قوين لكوك إيمان إلى الله إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إذن أي كرة صلى أنران الجمعة فاسعوا ويقرقوا إلى ذكر الله زوج أنبتوا الله shine sallar Eid wajibul istidlal hanyar da suka kafa wannan aya dalili Allah ya ce ranar juma'a in aiki kira ku je masallaci ku sallah annahu lam yahussa yawm al-eid min ghayrihi wannan kiran Allah ya ce ranar juma'a in aiki kira sallar juma'a ku tafi Allah bai ce ban da ranar Eid ba mun lura da kyau
tunda nassi ya ce in ai kiran sallar juma'a ku tafi juma'a ba ce amma ban da idi ba to wanda zai zo shi da idi ciki wanda zai zo shi da ranar idi ciki sai ya kawo dalilin da ya fi da idi ciki kun lura da wannan dalilin saniyar na biyu kala abu ubaidin شهدت عثمان ابن عفان حديث ان مكا كانت على سيدنا عثمان فكان ذلك اليوم الجمعه نا على ارتسال ايدي تاريخ سيدنا عثمان كما يفادر على الجمعه فصلى قبل الخطبه يي صلى سالنا يي خطبه ثم حجب سنه تاشي خطبه فقال يا ايها الناس يا قومي ان هذا يوم ونرانا وترانا لي كجتما لكم فيه إيداني إيدي بيسون جمو أشكي فمن أحب أن ينتظر الجمعة من أهل الأواني وانك يسون يجر الجمعة دقشكي متعلم دسوك فتو نيسا فلينتظر مشي يجرى ومن أحب أن يرجع فقد أذنت له أما وانك يسون يقوم نامشي إذني صلى الجمعة دقشكي يسوك فتو واسوزو saboda inda suke ba juma'a in sun zo juma'a sai sabon juma'a to idi kuma shine babban idi sallar da suke fitowa gaba ne su fito da yaran su da matan su da kowa a zo hatta wanda ba su suke cikin al'ada ana kawo su to sun zo ai idi da safe a jira har da rana kuma ga su daga nisa suka zo ba su da gidajen wayar da za su zauna masallaci ba zai kwace su ba sai dina Usman ya ce wanda ke so ya jira mu juma'a ya jira wanda ke so ya koma na mai izini shi yasa dukkan hadisan annabi Muhammad da aka ce wanda yake da idi tare da mu idan yana so ya koma ai mai izini yana magana bisa kan wane ne wayanda suka fito nisa ba wayanda ke cikin gari ba dukkan hadisan gaba daya su ne abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shi ne abinda sayyidina Usman shi ya fito ya hurta lafazin gaba daya ya tabbatar wa mutane sakon manzon Allah ana magana ne ga mutanen da dama za su zo juma'a ne sai ya fadi idi to sai suka zo idi su koma gidajen su juma'a kuma su komo abu ne mai sanani a kansu za ku ji sauran maganganun da malamai suka fadi duka ban su ina sa talikin dewa saboda mu samu mu sauran karatun da yake gaban mu sauran maganganun duka za ku ji wajibud dalal dalalati dalili a cikin wannan hadisi إنما خص آل الأعالي لأنه ليس عليهم جمعة دهما ياتي وإن دسوكي نيسا شيني ما لو يسوك تشيسو دهما إن دسوكي جمعة ما بوادي باني كنسبا ما سأواشكي يسوسو دهما إن دسوكي باسال الجمعة أولين كما باسو تشكين غري تون دسونا باين غري بوادي بيني كنسبا دهما تو سبو لسي داسو تفكي داسو ليسو يسال لسو أتفا ثالثا نأوكو أن الجمعة فرض صلى الجمعة فريضة والعيد تطوع والعيد تطوع صلى العيد كما نافلة والتطوع لا يسقط الفرض بقى تما لو كان نافلة كشيء كاي نافلة سبب شيء وان النافلة نيا شاري بقى ولا فريلا ده بقى كمان أبين كسل لا إن يوم شيء إن كلو شيء كاي نافلة فلو كشيء نافلة كده وجب فريلا هكاكي ها yayi zaka yi niyyar kai wannan ka biya bashin da ake bin ka ne ba za ka zo kai lafila ka ce lafila ga ka duki ka tuku ka ka tare ba farillan nan ba saboda shi rabi annahu annahu ma salatani wajibatani mutane da suka ce sallar idi wajibi ne to sallar idi wajibi ne juma'a ma wajibi ne idan su duka wajibi ne fala falam tasqut ihdahu ma bi ukhra duka dole ne ko to inda haka won bai zuwa rusar da wannan kazuri ba al'idi idan sallar juma'a eh sallar idi ya fadi ranar talata wannan ba ayya zafar ko zai ba ayya zafar ne ayya zafar to ba mu idi ba tun da mu idi Aisha mu zudda zafar to ba mu zudda juma'a ba za ka zuta zafar ba ba za ka fito juma'a ka san wannan magana masu nisa ba ko tunani ba ba su ba shi da malam ya ce ka zuwa malam idi
sannan idi ya fadi wani ranar da ba ranar juma'a ba don kai idi sai ka ce ba za ka yi zafar ba alƙawlu sani kauli da biyu a cikin wannan mas'ala annahu yaskutu wujubul wuduri juma'ati kaga nafasin ba da mai wannan maganar fuqaha kenan zuwa juma'a ne aka ce ya fadi maka tunda ka zo idi amma ba sallar ba لمن حضر صلاة الإيد جوان ذو صلاة الإيد وإن كان يجب عليه وإن كان يجب على الإمام إقامتها كونك واجبين كلمن يقوم يمتعن صلاة الجمعة وهذا مذهب الحنابلة والنشين مذهب حنابلة وبه قال طائفة من السلف وأن مقالكم ديوة لكي مقبعتا صنفة وأن ذو إيد تقوم وجمعة بزمن ولفا منذ رب amma ba juma'an ta fadi ba kamar yadda wayanda suke fada wani kila an adadin min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hazir kau an nakalo daga dayawa daga cikin sahabban annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin malaman da suka tafi da wannan ra'ayi akwai muftin saudi da ya rasu da ake ce da shi mubas zan nakalo maganarsa da ya ce sallan azafar fa dole ne zan nakalo maganarsa da husaini ya ce in ka zo idi ka komo juma'a ba dole ba ne amma dole ka yi azafar to su gaya mini malami guda cikin magabatansu da su da suka kawo mana wannan hayaniyar na yanzu da gajiya da ya faɗi abin da suka faɗi banda maganar shazin da aka yi magana dalilinsu shi ne hadisin iyas ibn abi rabata ash-sha'mi wanda ma'awiya ya tambayi zaid ibn arkam a shahidta ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idain ijtama fi yawmin wahidin hadisi da muka karanta ka sheda ranan da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hada idi guda biyu a rana guda bima na juma'a da sallar idi ka abin am yace eh qala fa kayfa sana'a ce me yayi ce sallah ida yayi sallar idi sun fara hasafin juma'ati sannan manzo Allah ya yi rangwami akan juma'a fa kada shi yace man sha'a an yusalli fal yusalli wanda yake so yazo sallar juma'a yazo sallar juma'a suka ce wannan shine dalilin da cewa in kai idi ka komo juma'a ba dole bane amma wannan ba zai hana ka yin azafar ba saniyan magana da biyu dalilin su da biyu annal juma'ata cewa ita sallar juma'a إنما زادت على الزهور بالخطبة أنكار خطبة أكان أزفر مي رانا الجمعة با أزفر أنا الجمعة أما أنا كارمي يم خطبة با كمان أزفر من سورة قوانكي با خطبة أشكي با وكدا حصل سماؤها في الإيد شي وانا متون ديزو إيدي أي أجي خطبة كلو رانا مغانا ayi juma'a ne domin kowane sati a yi taimaka mutane mutuwa to ya zo idi ya ji mutuwa sai sa ya komo idi ya komo juma'a kuma dama an sharanta ne don mutuwa tun da ya ji na da safe to komowa ya ji na da ranar a yi masa rangwami don abin da ake so a gaya mishi shi ne mutuwa kuma yau da safe ma an yi mishi tsakanin shi da juma'a wasu awowi ne ka lura da wannan dalili na akalan da suke kafawa a kan wannan magana salisan dalilin su na uku inda yawmar juma'ati idun ranar juma'a idi ne shi ma wa yawmar fitri wal nahari idun ranar karamin sallah da babban sallah idi ne wa min sha'anil shari yana daga cikin yadda shari'a Allah ake tsara shi ijtamaha ibadatani idan ibada guda biyu suka haɗu iri guda min jinsin wahidin ودخل إهداهما في الأخرى على شكل دبودان أتكين بودان كما يرهول الودوء في الغسل كما يند الولاء على شكل أتكين وانكا إذا متن بيد الولاء سي وانكا جلبا إقامة شكوزي وانكا جمع يقا مدوكا يلي أي شكل دشيكي كل رد وانا مكان وأحد الغسلين في الآخر حكاكما ولوانكا ينا شكاما ولوانكا misali na mace ta sadu da mijinta janaba ya karbata tun ba ta riga ta yi wanka ba sai al'ada ya shigo yanzu me za ta yi
zata jira ne in al'ada ya kare sai ta yi niyyan wanka niyyan al'ada da najaban duka ta musu wanka guda wanka gudan ya gaba guda bin duka wannan shine wajibin istidlalin su a cikin wannan magana tare da cewa idan azfar da al'asar suka haɗu in kai azfar ka bar al'asar in kai al'asar ka bar azfar kaga wannan wajibul istidlal baya karba wannan abin yana aiki ne cikin lokacin da aikin iri guda ne amma aikin iri daban aikin juma'a daban aikin iri daban aikin juma'a daban ubangiji yayi rungumi saboda kada gajiyar da wayanda suka fito nisa kamar yadda sayyidina Usman ya nassa a cikin hadisi shi aqwalu a'immatis salaf Imam Shafi'i da Shafi'awa a mazhabin su yaquluna bi wujubil jum'ati ala ahli al-balad sun ce in idi da juma'a ya faru rana guda in kazo sallar idi dole ne ku zo juma'a in dai kuna cikin gari wasu kutiha an ahli al-qura amma juma'a ta fadi ba wa'anda suka fito nisa yan kauye wanda idan ka tsaya masallacin da kake kai kiran sallah inda suke ba su ji to juma'a ta fadi kansu amma mutukan sun ji to izalu diya li salati min yawmi al-jum'ati fas'alu in ai kiran jallar juma'a to ku amsa kira ku tafi ba ce ban da ranar idi ba mun lura da wannan magana da hadisi sayyidina Usman da muka karanta yace yayi bayan kauye rangwami wanda ke so zan na yi juma'a zan na wanda yake so ya koma sun yi dalili da wannan ibnu qudama qala ya fada a cikin littafin sa al-bughli aksaru al-fuqaha mafi yawancin malamai tajibu al-jum'atu li umumi al-aya ta ce in juma'a ya fadi ranar idi juma'a ma wajiba ce saboda ayar ta ce in an kira sallar juma'a ku amsa li umumi al-aya wal ahbaru abdalatu ala wujubiha da dalilai da yazo cikin hadisin annabi Muhammad wanda yace juma'a wajibi saboda shi juma'a ba ta faruwa na yanzu ina magana fukaha injiya na kare da nan muasiri ne nasu ibn qudama yana daga cikin manyan malaman al-hanabila ibn munzir a cikin littafin shi yace ajma'a ahlul ilmi ala wujubi salati al-jum'a malamai sun ijmani akan sallar juma'a dole ne wadallati al-ahbaru sabitatu ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dalilai sun tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala anna al-fara'id as-salawati khamsun cewa salloli dole biyar ne wa salatu al-idain laysat min al-khamsi sallar idi guda biyun kuma ba su cikin guda biyar ne manzo Allah ya ce sallah dole guda nawa ne biyar ranar juma'a juma'a na cikin wani yana cikin biyar ne kuma sallar idi ba su cikin wayannan salloli guda biyar domin in idi ya fadi ranar litini in aka yi idi ana zuwa ya zuwa ko ba zuwa shi dai ba su cikin biyar to tunda ba su cikin biyar to shi dai su ba dole bane to tunda su ba dole bane kuma to bai yiwa abinda ba dole bane sai a matsayin wanda za ka yi dole kai wanda ba dole ba ka ce wanda dole ka bane Allah baya karɓar wannan kun lura da wannan magana wannan dalili ne wadiyan da ke mai da martani da suka ce cewa idan aiki yayi kama an shigar da bankan wannan cikin wannan ita mace idan ta sadu da mijinta eh ta yi wankan jarabawa na bane dole ne idan ta yi al'ada in ya kare ta yi wankan jarabawa na bane dole ne amma shari'a bai so a bata ruwa mana tunda wankan za ta yi yabar za ta yi wanka iri guda amma da niyya biyu to amma idi ba dole bane domin salloli dole hadisan manzo Allah ya ce nawa khamsu salawati sallah biyar ne babu idi a cikin su sai sa wannan ka shigar da shi cikin wannan ba a shigar da nafila a cikin farilla wata kira kun gane wajibul istidlal maganar malaman da su yi na da malaman da suka fi kusa da zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine maganar su yace wa idza dallati alkitabu was sunnah idan an samu dalili al-littafi Allah da sunna annabi wal ittifaq kuma malaman duniya sun ittifaki ala wujubi salati al-jum'ati akan cewa sallar juma'a dole ne
ودلت الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دليلي تبت دقى مرضو الله صلى الله عليه وسلم على أن الفرائد الصلوات الخمس كيوا صلوا لي دولي قدى بيامي وصلاة الإيدين ليست من الخمس صلى إيدي باسو تكيو قدى بيامي وإذا دلت الكتاب والسنة إذن دليل القرآن والسنة والاتفاق دا اجتماع المعلمين على وجوب صلاة الجمعة أكم وجب صلاة الجمعة ودلت الأخبار عن رسول الله دليل يا تبت لك عن النبي صلى الله عليه وسلم على أن صلاة الإيد تتوقع تيوى صلى الإيد صلى نافلة فلم يجز ترك الفرد بالتتوقع بايا حليتا أبر دولة سبونا نافلة بايا حليتا. قال ابن حزم ابن حزم يا فدا أشكيمه الله إذا اجتمع الإيد في يوم الجمعة إذا الإيد يحضر رانا الجمعة صلي للإيد ثم للجمعة أبين دي زمان دولي كمسلمين سوزو سيصلى الإيد سنة سكومو سوزو سيصلى الجمعة ولا بد إيشي با مكوا ولا يسوق الحسر بخلاف ذلك با ولي دليلي دي إنجت دي النبي محمد وان يصحاب تشيوى النبي يا إيد بجمعة إيشي با دليلي كوبلا ابن عبد البر وان من يم وان ببما لمي أليباو مالك المدري إمام مالك يتشى إذا اكتملت هذه الأعصار من التعويل إذن حديثاً دعك روايته لك النبي سن كربي تعويل ورين فسارة شوى النبي يتشى وانا يسا ايكي سو يسال جمعة تريده وانا ايكي سو يزمنا إلا يزمنا سي أكا فسارة معنى مغانا وانا سوك فتو نيسا تند مغانا ناكربان تعويل ين نيسا إذن وانا ناكربان تعويل لم يجز للمسلمين ما يعرفت عن المسلمين أن يذهب إلى سقوط فرد الجمعة يتفيد رأي شواء فرد الجمعة تفادي أما وجبت عليه إن دي الجمعة ندى ما دولي نكاك لأن الله عز وجل صلى الله عليه وسلم شواء يا أيها الذين آمنوا إذا نبي للصلاة من يوم الجمعة فاسألوا إلى ذكر الله إن أنكر الجمعة وأمسع ولم يخص الله ورسوله يوم العيد الله بيشي بندر على العيد با النبي بيشي بندر على العيد با كيد ذاك لوكا شي بندر على العيد شيك كاو دليل وان ابن عبد البر يكي مغانا يشي من غيره باب ولي دغ ولي دغ cikin الله كو النبي كو دغ ولي سو يشي بندر ايجي بندر ايجي يشي اذا ابي يزم حكا تو يا زما واجبي فكيف بمن ذهب إلى إسكات الجمعة والزهر مجتمعا عليهما في الكتاب والسنة والإجماع إن أبين يزم حكتو إنا لابار متمن ديشي إن كي إيدي با جمعة با أزفا كا يددك وان جمعة أنن معلمي للتافن الله سنة النبي اجتماع إجماع معلمي حديثي دا النبي محمد صلى الله عليه وسلم سن تبتر دا چه واشين نان دولني با امتومن دا كي شعني يشي بند جمعة اتكده با جولي بني دو بند يفني حكا ابن عبد البر يشي وندن مغانا انا وكاتن يتوبا انبا حكا بزاسا شكي وين سكيري دا يشي والإجماع بالأحاديث ليس منها حديث إلا وفيه مطعن لآل العلم do hadisan da aka kawo daga annabi Muhammad wanda yace mun sallan juma'a tare da kun idi tare da ku wanda yake so ya saya wanda yake so ya tafi ya tafi yace hadisan duka gaba daya yana da illoli ai mai tani duka hadisan do hadisan da shi yasa da fara karanta su tukuna sannan na ga muku zan zo magana akan su yace do hadisan gaba daya kowanne da yana da kushin mark wanda ke da tabbas wai dan hadisan su inganta ba daga annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم yace to ta ina mutun zai bar abinda ya tabbata daga alqur'ani da hadisi manzo Allah ya wajabta juma'a Allah ya wajabta malaman duniya sun ijma'i juma'a wajibi ne ta ina zaka bar juma'a saboda hadisin da akwai rauni a cikin ingancin shi ibn kudama a cikin muguni ya dawo da cewa wa'id ittafaqa al-eid fi yawm al-jum'ati
سكت حضور الجمعة عمن صلى عيدا إلا الإمام فإنها لا تسكت عنه إلا أن لا يجد من يسلم معه كما يندر فدا أشكي وانتا مغانا ناشي وانتا روايا دينا كانوا أوانا قولين سيجي daga cikin waɗanda suka tafi da waɗannan ra'ayi akwai Imam Sha'bi da Imam Ibrahim an-Nahi da Imam Auza'i cewa sallar Juma'a ba ta faduwa akan liman dole ne ya fito yanzu da mutane sallar Juma'a sai dai idan yazo masallaci bai samu wanda shi da su za su yi sallah ba a wannan lokacin zai yi sallar azhar amma azhar ba ta faduwa to ga maganar kibo ibn taymiya yace idza waka al-eid yawm al-jum'ati idan eid ya fadi ranar juma'a fa tujzi bil eid salat al-jum'ati eidin da kai ya isan maka juma'a amma wa alayka an tusalli zuhra dole ne kai sallar azhar kun lura da wannan magana yace dole ne kai sallar azhar yace wa hadha huwa mazhab imam ahmad wannan shine ra'ayin ahmad ibn hanbal a cikin mazhabin shi gashi wanda ya kashe kudi ya karantar da su ga maganar shi wasu ila bumbaz an tambaye ke bumbaz afiduna an salatul eid muna bukatan ka kara mana bayani akan salatul eid إذا وافقت يوم الجمعة إن تداتي دران الجمعة هل تجزيه أن صلاة الجمعة شين إيدي تداتي وطائسا مجمعة جواب شكي نعم إذا وافقت صلاة الإيد وصلى مع الناس صلاة الإيد لا تلزمه الجمعة إذا إيدي يداتي الجمعة شيء إيدي تاريد متاني yace juma'a bata zama wajibi a kan shi ba kamar nassa alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam inji kun ba zai ce kamar yanda annabi ya faɗa amma babu inda annabi ya faɗi haka sai dai ya ce ya yangobe wannan hadisi kuma akwai ta'ani a ciki kamar yanda kaji ibnu abdul bar ya faɗa kamar yanda kaji ibnu qudama ya faɗa zan faɗi sunan malamin da aka yi magana kansa zan faɗi sunan lakin yusalli zuhra wannan shi ne dalilin da yasa da kawo yace sai dai ya yi sallar azhar sai yasa ana ce maka ba juma'a ba azhar ni ban san wani malamin kirki guda da ya faɗe shi ba sai wayannan yamayama ga gumba zai na cewa lakin yusalli zuhra zai sallar azhar alayhi an yusalli zuhra in tayassara al-jama'atu sallaha jama'a idan ya samu dama zai sallar azhar suna da yawa to su yi shi azhar jama'a wa illa sallaha wa da in ba kowa ya sallar shi kane wa in sallal juma'ata ma'an nasi fa huwa afdalu amma duk da haka ne zo ya sallar juma'a tare da mutane yafi fa iza wafaqa yawmul juma'ati yawmal eid idan ranar juma'a ya dace da ranar eid wa sar min man hadara salatul eid ma'an nas ya dace ya zo eid tare da mutane sakata anhul juma'atu wa sallaha zuhran a wani kauli shi ce ranar juma'a ya fadi amma zai sallar azhar wannan shine abin da bumbaz ya faɗa ibnu usaymin ya ce idza sadafa yawmul juma'ati yawmal eid idan ranar juma'a ya dace da ranar eid fa innahu la budda an tukama salatul eid yace dole ayi sallar eid wa tukama salatul juma'ati kuma dole ayi sallar juma'a kama kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi summa inna man hadara salatul eid sannan wanda ya zo sallar eid fa innahu yufa anhu hudura salatul jum'ah an yi masa rangon min rashin zuwa juma'a walakin la budda an yusalli zuhra shi dai dole ya sallar azhar li'anna zuhra fardul waqti saboda sallar azhar farilla ne na lokacin shi wala yumkinu tarkuha baywa abatta bi hali min al-awal wannan shine magana Usaymin idan Usaymin da Bumbaz da Sheikh Fauzan da Sheikh Ali Sheikh Mufti yanzu duk sun ce juma'a ba ta fadi ba daga ina kuka dogo faduwan juma'a da azhar in sun ce baka zo juma'a ba dole kai azhar daga ina kuka dogo
wannan magana naku kuna yada shi a cikin al'umma kuna kawo balbala da fitina laki mu zo zuwa ga hadisi wannan hadisi da aka yi istidlal da shi ga maluma duskar waito Abu Dawud da Nisa'i Ibn Majah Ibn Abdul Bar Imam Nawawi Ahmad Shakir a cikin tahqiqil muhalla ya inganta hadisi tare da cewa sahibul muhalla Ibn Hazm ya jifatar da hadisi Albani ya inganta a cikin sunan na Abi Dawud Ibn Mundhir ya zo da wannan hadisi sai ya ce wa fi sanadihi maqam a cikin ruwayar wannan hadisi sanadin shi akwai magana wane ne magana yake kan shi shine Iyasu ibn Abi Ramlata wannan mutum malamai sun ce yarwihi an zai majhulul hali ya rawaito wannan hadisi daga mutumin da malamai hadisi sun ce majhulul hali wanda ba a san shi ne ba ba mutumin da ba a san shi ne wa ba a cikin hadisi ba a karɓar maganar sa duk wanda za ka yi maganar shi sai wanda malamai sun san wane ne dan wane ne ga irin yadda yake da kaifin kai da kuma amanar karbo karatu da ba da karatu sai sa duk ruwayar da aka ce an ce fihi majahil ruwaya ne da yi shi kansa Isu ibn Abi Ramlata malamai sun ce yana rawaito ruwaya ta hanyar mutanen da ba ingantattu ba sa'annan a cikin wannan hadisi suka ce yayi ana kuma an tume shi da tadlisi tadlisi shine yakan jan kusurin wani ya sa wani sa'annan malami da aka san mudallasi ne yin yayi ana cikin hadisi hadisin shi da yifi ne walhadisu musharik ilayhi qawluhu sallallahu alaihi wasallam hadisin da ake magana akai shine hadisin annabi da yace kadishta ba fi yawmikum hadha idani idi biyu sun hadu a wannan rana na ku faman sha'a ajza'ahu min aljum'ati wa inna mujammi'un wanda yaga dama wannan idi da yazo ya isan mishi juma'a amma ko za mu juma'a ruwayat Abu Dawud da Zaid ibn Harkam Imam At-Tabi ya kawo a yazo a cikin tawbihi shi yace fi isnadihi maqal a cikin shingance wannan hadisi akwai magana muhaddisin yace isnaduhu la yasah ingancin wannan hadisi ingancin shi sanadin bai inganta ba Imam Nawawi ne ya kawo wannan hadisi a cikin majmu' sai yace isnaduhu da'if wannan hadisi da'if to yanzu hadisi da'if ko da wayansu malamai sun inganta wayansu suka ragana shine hujjan ka da zaka drop sallallahu alaihi wasallam saboda Allah hadisin da ka dogara akai wanda malamai na gaddama annabi ya fadi ko bai fadi ba shekaban ga aya ya ce juma'a dole annabi ya ce juma'a dole malaman duniya sun yi ijma'in juma'a dole kuma sallan idi juma'a duniya sun yi ijma'i cewa ba dole ba shekaje wanda ba dole ba shekabar dole abinda na fadi in kulle wannan dama na ji tsoron wannan na ce matsalolin har guda uku zan ansa ban san wani ciki zan doki ina zai je kai ni kar ya zo ci mini lokacin duka kamar kuma ya ci ga uku ma nan guda ke ga ban kare ba tukun amma abinda nake so in fadi kamin kulle wannan shine gobe kuma zan aje karatu kuma tambayoyin da ke gaban suna da muhimmanci shine jama'a zan yi abinda ban saba ba daga cikin wayar da aka jefo bidiyon su akwai wayoyi suna wani malami wai Dr. Idris ko yana Bauchi ban saba ba na son kira sunan malami idan zan mai da mishi randi ba na so ba al'ada na ba ne amma wannan karon zan kira shi da wannan babban murya su yi wa Allah su yi wa annabi Muhammad abinda suke magana kai ba ilimi ba ne
su san wannan magana su koma su yi muraja'an magabatan su wanda suka yadda malamai ne na addini domin ya yadda bumbaz malami ne ya yadda mufti ne yanzu malami ne ya yadda salif fauzan ya yadda malami ne ya yadda ibn qudama malami ne ya yadda ibn taymiya malami ne ya yadda abdul amr wayannan duk sun tafi da bisakan ra'ayin da kuke faɗi sun saba ma abin da kuke faɗi kuma hadisin da kuka yi dogaro akan ta hadisin da bata inganta ba ba wannan ne message na ba kana da dama ka doki abin da kake so amma lahira ga gaban mu da ku duka message na shine idan kuka yi shi mutane na yin wani abu na addini abinda suke yin nan suna da dalili littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad don Allah ku bar musu ku barka musu sabo sabo bin da banda iskar da suke kawo shekaran ku nawa ana sallar idi ranar juma'a a koma ayi juma'a sai ya bata ne sai bata ne lokacin da baka muku wannan shiriri tan ba me kuka lusu ba ku saba zuwa idi ku kuma koma juma'a ba shekara nawa kuka ta yin wannan shekara 30 da ya wuce 50 da ya wuce 40 da ya wuce kuna jin irin wannan magana to idan kuka iske mutane suna yin wani abu cikin addini Annabi Muhammad wanda yadda suke yin nan ba kuskure bane ba laifi bane ba sun kauce ma hanyar Annabi bane don Allah ku basu kan wannan ba ku ni ku doko mana sabon fatawoyi ku zo ku sa ciki ku kawo balbala a cikin al'umma ba mu ni wannan ba ilimi bane bai da amfani kuma rusa al'umma ne kawo balbala ne da wasanni cikin kwakwalwar mutane in shura kuke so yanzu an riga an san ku har Annabi ma kun zagi magana kare irin wannan balbalan bai da wani amfani bai da wani amfani ni ban ga amfani duba yanzu idan mutum ya zo ya iske kana sallar raka'a biyu kamin ka yi azhar sai shi yana yin fudu kana ji da kyau don Allah ya kyale ka da dunka yayi fudun shi me yasa shi ya tilasta maka ka koma fudu dole ko kuma shi yana yin guys ke kana yin fudu shi yana yin biyu me yasa yake so ya stop in ka from fudun ka ka koma biyu dole an gane yin biyu ne an gane yin fudu ne to wanda ka iske shi yana yin nan tunda dai ba saba na Annabi bane abinda yake yin nan daidai ne a shari'a in an yi kira sallah in yana so ya biyu in yana so ya fudu to duk wanda ka iske al'umma na yi don Allah ku bar su haka ka kawo wannan magana a cikin al'umma kuna kawo bambara kuma da matsalar da ba ku fahimci ba wannan magana ina magana da kan matsalar da ba ku fahimci ba in an kira su su zauna a yi magana na ilimi ba su amsa ba sai ana boyewa bayan tarfu kawai a yi ta hayaniya ana ta maganar da bai da amfani ba na sun sa baki na cikin irin wayannan al'amura lakin kuma masu ji lada ya isa kana wallahi sababbin al'amura ku yankale da su addini na irin na Annabi Muhammad sofon nan ku yi ta neman wannan ku rike yanzu masu da'awan a bar kowa a kama Annabi su suka zo suna hujja da hadisi Abdullahi ibn Zubair suka bar nassin Qur'ani karara da yace ranar juma'a an yi kira ku amsa Allah bai ce ban da ranar juma'a ba suka bar hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam karara da yace fadi juma'a wajibi suka bar ijma'in malamai da suka ce juma'a wajibi ne aka je ana rataye da hadisi da'if da kuma asar na mutumin da yayi ijtihadi shi ne ya yi daidai ya yi kuskure don me kawai don a kawo sabon abu ya kare domin duk duniya ba malamin da zai ce ka zo idi juma'a ya kai ka zo juma'a ka so ba Annabi ko akwai akwai to idan haka muke yi me yasa za ku kawo wani abu sabo muhimmi ne alaka samu wani shaki wani shekara ya fita yi sallar idi waje kan siti shi da wani su yara ya zo siya da foto na kai shi journalist na kai shi da menene ya ce mun idi yau ba juma'a ba azhar za mu tafi gida more wato rashin yin juma'a more ba ce
rashin yin azufar morewa ce ka taba wai dan dama juma'a da azufar suna yi don Allah kuwa ka taba akwai dadin sallah a cikin zuciyarsu irin yadda manzon Allah ya biza azufar hul amru fasiha ila salah wannan biya taso rai ya bata mun shi manzon Allah ya fofshe sallah don gurin zikin hankali shi je baka yana cewa arina biha ya bilal don Allah bilal ki sauri kai kira sallah mu samu mu huta saboda in an fara sallah samu yake jin dadi yau an dauke maka sallah shine ranar jubilee don an ce maka sallah Allah ya ji tausayi mu sauri mitina biyar ga kawai ai ba za mu yi magana ba za mu yi kowai ba ba ka nan bana za su bisa kan fa'asin da zai magana bisa kan wannan hadisi da isnadin shi da maganganun da yake ciki da duk abin da nake so in gaba duka in dunkule bari su san kaman madogaransu nan suna wasa da kwakwalwan kansu da mutane amma ni abin da ke mini ciwo shine al'umma da ake sa su cikin wannan barbara shine abin da yake mini ciwo wallahi al'umma ke bani tausayi ina tausayin al'umma da zan dan sauraye na tabbi bai tambayar ka nasa gobe na fara karatu earlier as possible insha Allah sai mun zanna minti awa guda da rabi da ikon Allah gobe 6:00 6:30 na fara karatu saboda samu ansa wayannan tambayoyi neman agaji ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana farkon tambaya kaman wani lokaci ne kaman mutum bai samu ya zo juma'a ba sai ya je aiki to wani lokaci ne ya kamata ya sallar azhar bayan an yi sallar juma'a an kare ko dai yana iya yin sallar juma'a sallar azhar lokacin da ake sallar juma'a al-mukarrar a cikin mazhab ranar juma'a ke yi na'am shi sabu zaka yi azhar kamin lokacin da bai sallar juma'a ba na'am ranar juma'a ana juma'a ne amma kai ba zaka samu ka zo juma'a ba inda kake kuma ba mutane da kai da su za ku yi sallar juma'a to shikenan sai ka bari ka tabbatar da yanzu an sauka juma'a sai ka zo ka yi niyyar sallar juma'a ka sallaci azhar amma ba sauka juma'a ba tukuna me za ka yi yanzu bai yi wanda ya bude wani jama'a ku yi sallar juma'a tare wanda shi ne mukarrar abin da ke cikin mazhab ba za ka yi sallar ba sai ka jira ka tabbatar da yanzu an sauka juma'a ka san yanzu juma'a ne ka rasa ta to lokacin za ka yi niyya sallar juma'a ne so ka yi sallar azhar shi ne abin da yake mukarrar a cikin mazhab sannan mutum adadi nawa ne ake yiwa sannan juma'a ya fadi kawo akwai sabani wurin malamai malikawa sai mutane sun kai adadin da za a iya ce muku kauye ka lura ai ka san kana tafiya cikin daji kaga samar buka mutum guda ne kawai dama gonar shi ne ya daki shi zama garin shi wannan ba juma'a kan shi matukan tsakanin shi da garin da akwai juma'a akwai nisa mun lura jama'a adadin da suka kai wayansu sun ce mafi karanci shi ne mutum 40 amma idan an riga an fara da 40 bai faduwa kuma hal a zo kasa da 12 mun lura ba a yi juma'a kasa da mutum 12 saboda ayar qur'ani da annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar yana hutuban juma'a da mutane ya yi musu sallah a lokacin yana yin hutuba sai yan kufin gere da wasanni da yan ciniki wai za a hau tijarata kaula wani in faddu ilaiha wa tarakuka kalima da haka ji wasanni an shigo an kawo kayan ciniki da menene an shi sa bai suka washe barar aka shiga kasuwa kowa ya je neman abin da ke gaban shi aka bar manzon Allah yana hutuba da mutane 12 kare suka shara to bisa kan shi ne malamai suka ce ba za a yi kasa da 12 ba domin da aka sarra 12 manzon Allah ya zarce ya yi wani lokacin ana yin sallah sannan ya hutuba daga baya aka komo da yin hutuba kafin sallah sai sa liman ba zai hau minbari ya fara hutuban juma'a ba a kira mafi inganci sai ya kai ya tabbatar da yana da mutum 12 idan an zo kasa da 12 to juma'a bai zama dole ba a ranar
wani kyakko na rai sallar juma'a da ni da liman da mai masallacin da wani yaro a wani buwa na neman wurin ke sallar juma'a daga kara aka gwada mai wani masallaci na je na zamna to ina kama da an shigo an shigo an shigo an shigo har karshe a shirin man ke zaune kusa da ni a karshe lokaci ya kai na ga ya bude wani wuri ya duko ya fi shi kawai ya faru ya shi wani baba ya fito ya kira sallah ya zuwa zama kusa da ni da wani yaro sai wani su mata guda biyu a bayanmu akwai wanda suke cewa malam sallar juma'a sallar jama'a jama'a in aka kai uku to an kai jama'a biyu su zauna da ya yi musu juma'a ƙarin rako a wani malami ma ya ce wai ko gobe ma kun yi sallar juma'a ya yi guda ya kutuba guda ya sallah ya kare ya muku sallar juma'a wa'innan duk akwai ne wanda suna hukunta gabari da alfazin jama'a saboda rugar jama'a in ku biyu kuka yi sallah kun yi sallar jama'a ƙarin rako in kun yi uku amma dalili ya tabbatar da ba yi kasa da goma sha biyu na tuba lokacin ga ya riga ya kare dama na ji tsoron shiga cikin matsaloli nan saboda na san yadda za su ja karatu amma Allah ya kai mu gobe lafiya gobe dai zai zama ranar tashe amma da yadda Allah mun fara karatu da sauri na fara da maganar al-istighasa shi mutumin da ya ce ina neman sani ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama mushriki za mu yi magana bisa kai wanda shi ne sababin hayaniyar da ya taso wani mawaki ne dan filim ya yi wani waka shi ya yi magana ya ce gare ka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ke neman agaji ya sa wannan ya zo ya ce taimako ko na annabi ne bai so maganar da muke yi ba mu sha nemi taimakon wani mutum ba Allah ba cikin abin da dan adam bai iya ba ba shi ne gaddaman ba gaddaman mu shi ne lafazin da aka yi su aka kira sunan annabi nan ne matsalar mu take kun gane magana ina so ku sa magana ga cikin bracket wording da ya use cewa ko na annabi bai so this word wato manzon Allah ma inda ma yana bayar yana da taimako ma shi bai yi wannan that is the thing that the kanara amma nan mamakin mutane amma maganar gaskiya ya fito Allah ya ce kad balatil bagdahu min afwahihim wa ma tukfi sudurum akbar kiyayyan da kaji bakin su nan da baki kaji na zuciyarsu wallahi ya fi haka na yi mamakin mutane sosai sosai kuma sai da ya kira ya ce inyasi tijani jailani dan modio kuma wa'annan duka mutanen ba na kirki bane a wurinsu bai buƙatar taimako su sai ya ce har annabi ma yayin da ya kira mutum hudu ya hada su kuma mutanen da su a wurin shi ba na kirki bane ya kuma jingina su da manzon Allah to yanzu wannan magana ya zaka fassara shi sai sa wanda suka fito suna ta surutai har aka je an ja bashi agaji na ji ma wai daga nan hero kuma an call shi ya kai fada wai daga London wai an kira shi wani ya call shi ya ce shi ne shugaban ahli sunna zai zo can ya zo ya bashi gudunmuwa Allah Allah ibadallah to wallahi lokaci yayi da za ku gane kanku ku gane su wake kan annabi Muhammad suware ne ke damuwa da su zo media suwa ne ne suka rika addinin ga da gaske ba baki ne na ba rika sunna ba shi ne maganar ba wallahi sunan da ba sun annabi ka ya billahi azim sun annabi ya fi kun sunna karfi ni ne ga maka wannan magana ka so annabi cikin zuciyarka ya fi ka damu da sunnoni karfi saboda hadisi al-maru ma amal ahabba ne al-maru ma amal ma za a hadatta laha haka manzo Allah ya tambayi mutumin da ya ce yaushe za a yi kiyama annabi ya ce mai kai mai tanadi ya ce ya rasulullahi bai mai tanadi sallah ko azumi ko wani abu ba na yi mai tanadi ina son Allah da annabi ne sai ya ce mutum na tare da masoyin shi kuwa wallahi son annabi shi ne gaba da ai koyi da shi ka ga na ce maka wallahi wannan shine addinin Allah bihi da shine ke bauta ma Allah na qulu ha jaharatan domin nayi magana ga bankiyar sunan kowa ba nayi magana na in generally kuma tambaya na ansa
sai magana yaje yana zagayowa ana fadin maganganu to zamu jefa misas kuma da aya da hadisi kuma muji nana Aisha na cewa a'uzu bi rasulillahi inji muslim zamu karanta gobe zamu karanta a'uzu bi rasulillahi a gaban annabi take cewa a'uzu bi rasulillahi zamu karanta gobe mutum yana bugun yaro na a'uzu billahi yana ta kada mai bulana da yace a'uzu bi rasulillahi sai ya bar shi sahabin annabi a gaban annabi da cewa shi a'uzu bi rasulillahi ya bar shi inji muslim Allah ya gara mana wallahi shahabu sahabbai da suka tafi gazwatu ridda wa muhammada annabi muhammad suka kira kun ku yi karatu kun ba ku yi karatu ba ku yi shiru kun kiya ku yi magana ku kyale mura annabi mu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين خير الأمور على أيضا من دم بعد وني شانس يسرى أكثر من دم